So a wannan bidiyon na zo muku da ADS Network Company wanda suke da daɗin sha'ani, suke da sauƙin amfani, kuma za su yi approval na website ɗinka cikin mintuna. Za su yi approval na website ɗinka su karɓa su fara showing talla a cikin wannan website ɗinka, suna biyan ka, kana samun kuɗi. Kawai nan ADS Network Company inda zan jero muku suna da daɗin sha'ani, kuma duka a in minute za su yi approval na website ɗinka, ka je ka saita talla a cikin website ɗinka, ka fara showing, ka fara samun kuɗi. Ko da a ranar da ka buɗe ne za ka iya fara samun kuɗi a cikin wayannan ADS Network ɗin, wanda a ƙarshen wannan bidiyon zan gaya muku wanne ne ya fi, wanda za ka yi amfani da shi, wanne ne the best wanda ya kamata a ce ka yi amfani da shi a website ɗinka. So da haka ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ina yin bidiyo akan how to make money online, blogging tutorial, anything related to making money online. So kalan wannan videos nake publishing a wannan channel ɗin. So kar ka manta da subscribe, sannan ka danna alamar notification bell, ka zaɓi all, wanda duk sanda na ɗaura sabon bidiyo da a sanar da kai. ADS format wanda za ka yi amfani da shi kuma ka yi approval na website ɗinka lokaci guda shine Podcash. So Podcash nan kamar yadda kuke gani, za ka shiga cikinsa. Bayan ka shiga cikinsa, misali kamar haka, gashi nan za ka je ka yi creating account as a publisher. Akwai advertiser, akwai publisher. So za mu yi wannan akan publisher, kuma kwata-kwata minimum withdrawal ɗinsu daga $10 ne. So za ka iya cire kuɗinka. Za ka je ka saka, ka yi creating account a publisher, as a publisher. Bayan ka yi, za ka saka sauran detail ɗin da suke bukata. Bayan ka saka, za ka yi adding website ɗinka. Bayan ka wannan, ka fara adding, ya fara showing telle, ka fara cire kuɗinka a cikin wannan website ɗin. Gaba kuma shine xmove ɗin nan, kamar yadda kuke ganin sa. Za ka je kai search insta.com, xmove.com. Bayan ka search insa, gashi na wannan bai jima ba, yana trending yanzu haka, ba su jima da launching ɗinsa ba shi ma. So za ka iya zuwa ka yi creating account as a publisher, ko kuma kana da wani product da ka iya ba su talla. So za mu yanzu muna magana akan publisher ne. So za ka zo ka yi creating registration as a publisher. Za ka saka sauran detail ɗin da suke bukata. Bayan ka saka, za ka je ka yi adding no website ɗinka, da su baka code, ka je ka saka a website ɗinka, za su fara showing talla a cikin wannan website ɗinka, ka fara samun kuɗi a cikinsa. Kuma shine akwai ADS art. So kar ku confusing, akwai Podcash, akwai kuma wannan art.net. So shi ma kamar yadda kuke ganin sa, za ka zo kai creating account ɗinka. Bayan ka creating account, za ka saka detail da suke bukata, za ka shiga. Bayan ka register, za ka yi adding na website ɗinka, ko kuma ka je ka yi adding na direct link, shi ma ka zo ka yi wannan ɗinsa. Bayan ka saka, za ka je ka yi adding na code, ka zo ka saka a cikin website ɗinka, su fara showing talla a cikin wannan website ɗinka, kana samun kuɗi. Na gaba kuma akwai Hilltop ADS, wanda wannan kamfanin ni kaina ina aiki da su. So gashi nan yadda kuke ganin sa, shi ma za ka zo ka creating account as a publisher. Bayan ka yi creating as a publisher, za ka je ka yi adding na website ɗinka, za su baka code, ka je ka saka a cikin website ɗinka, ka yi verify na website ɗinka. Bayan ka yi, za ka zo kana ɗaukan AD format ɗin da kake so, ka je ka saka su a wannan website ɗinka, da su fara showing talla. Wannan duka tsarin payment ɗinsu baya da wani wahala. Duka suna payment da PayPal, wire transfer, Zoom, Wave Money da dai sauransu, har da Bitcoin da harkan crypto dai. Duka za su iya ma payment ɗin kuɗinka kuma zai shiga, baka da wani problem. So za ka iya zuwa Hilltop ADS, ka zo ka yi creating account a cikinsa, ka je ka yi adding na website ɗinka, ka fara showing talla a cikin wannan website ɗinka. So sai wannan shi kuma monetize, wanda monetize na san wasu ku da yawa za su san shi, saboda sun yi sauya sunan ne. Da su ne Propeller, suka sauya sunan su ya dawo monetize, wanda na san da yawan ku da ku san shi, na yi bidiyo ma akan sa. So shi ma za ka iya zuwa ka yi, da ka danna sign up button na a sama. Bayan ka shiga, da ka je da ka saka detail ɗinka da sauran abubuwan da suke bukata. Bayan ka saka, ka gama creating na account ɗinka as a publisher, za ka je kawai ka yi adding na tech, da ka je ka yi adding na ADS Network, ka fara showing a cikin wannan website ɗinka, ka fara samun kuɗi a cikinsa. So the last one kuma shine Adsterra, wanda wayanda suke bibiyan channel ɗina, na yi videos da yawa akan Adsterra, da yanda za ka ƙara CPM ɗinka na Adsterra, da yanda za ka saita website ɗinka. Na yi videos da yawa a wannan YouTube channel ɗin, so za ku iya dubawa, za ku ga sauran videos ɗin akan Adsterra. So Adsterra shine, dan ya ce muku, shine wannan da zan faɗa muku na ƙarshe, wanda gaskiya na yi amfani da shi kuma yana da daɗin aiki, dan ya fi min sauran gaskiya. So shine the best one wanda ya kamata ka yi amfani da shi, saboda CPM ɗinsa yana da kyau gaskiya. Za ka ga small impression, ka samu CPM ɗinka ya yi rating sosai, ka samu kuɗi a cikin sosai. So advisable, idan ba ku shawarin ku yi amfani da Adsterra, za ka zo wanda da ka saka sign up button. Bayan ka shiga sign up button, za ka je ka yi sa su wannan ɗinka,
zaka sa detail ɗinka, bayan ka gama sa detail ɗinka da kai creating account as a publisher. Bayan ka creating as a publisher da su tura maka da code ta Gmail ɗinka, ka je ka verify ɗin account ɗinka. Zaka zo kawai ka yi admin na website ɗinka da su yi submit ɗinsa. Kuma su website ɗinka ba wai lallai sai kana da domain ba, ko da website ɗinka free hosting ne na .blogspot.com ko .hotpress.com zaka iya amfani da shi da su karɓi wannan website ɗin kan su fara showing talla a ciki suna biyan ka. Haka kuma zaka iya monetize na account ɗinka, social media handles ɗinka like Facebook ko Insta, ka yi adin na direct link, ka zo ka yi promoting ɗinsa account ɗinka ka samu kuɗi a cikinsa. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da like, follow and share. Mun gode.